magana. Kuma abinda ake nufi da hadisin manzon Allah dama shine maganganunsa da ayyukansa da abinda aka yi a gabansa ya tabbatar wanda bai inkarin su ba. Saboda haka yayi aiki ne tare da waɗannan al'amura. Kuma daga lokacin da mutum ya ce zai rushe hadisin manzon Allah kamar na nufin ya rushe musulunci gaba ɗaya kenan. Allah sarki. Domin yanzu da abinda ake shiga musulunci shine kalmar shahada. Kwarai da yake. Kalmar shahada ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba inda zaka iya kawo ta cikin alqur'ani sai cikin hadisi. Idan mutum bai da hadisi bai da kalmar shahada ba. Sallah an zo an yi bayanin ta ne a dunkule cikin alqur'ani. Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl. aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Amma bayanin adadin rakawoyi azhar da la'asar da magriba da isha'i da asuba ba inda zo cikin alqur'ani sai a aikata manzon Allah ya nuna adadin rakawoyin. Ashe kenan idan mutum ya inkarin hadisi ya rushe adadin rakawoyin in ya fara sallah sai ya gaji. Zakka an yi bayanin ta a jumlace ne kullu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Amma bayanin wani adadin dukiya ake fitar da zakka wato wannan sai a cikin hadisin manzon Allah. Sannan menene gwargwadon abin da za a cire percentage din kashi wani cikin 100 za a fitar sai a hadisin manzon Allah. Idan mutum ya watsi da wannan ya jefar da zakka kenan. Aikin haji ubangiji ta Allah ya maganan tawafi thumma liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil bayt al atiq. Amma ba ai bayanin su adadin nawa ne zaka zagaye dakin Allah ba. Hadisin manzon Allah ne ya ce a zagaya su 7. Amma in ba da hadisi ba ka zagaya so 7 to ƙarya kake daga ina ka samu shi ba dai cikin ƙarar alkur'ani ba. Da haka kai auren ka ba bambanci tsakanin wanda ya so 1 da wanda ya so 1000 tunda alkur'ani ce wali ya tawafu su kewaya kewaye ɗin sunansa kewaye miliyan 1 sunansa kewaye 7 10 9 1000 sunansa kewaye. Ashe kai baka da limit na adadin sai daga hadisin manzon Allah in kai inkarin sa ka jefa haka dukkan tafasil na shari'a.